alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sabai kul margantai da sif jere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala sai ko kan bai ne taka na ganda taka ko kan na da mai taka an bayran da hikasi bai irko no bai hikante ka bisa da hikan gogate da hikan mante da te mata na ga kiyada sujin da hallase dumante kan sin da me asin da hirri am tabbatar da yoga da yau kan ba da yau kulu da yau kirko ne san ba suji ta kare kul marganta sai sujo da hallasa din matabbata wundo bore ga da sahabai ga da bore kan sahabai ce bandagan da bore yanda yan kalkayin do irka yar sigir su bananta tarifai won dun ka sigira zongo waran kacin da hinkanta annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a wani kissa gore yagganta na kirgadi annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ma shi fukan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam akuban da kan timana beni ya ce beni ko yungo jijin kan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ko benara har bandi kiddi hando ko tiyon kan annabiyan mafo kunno amante daninga al'umma ta bima mamaci wani amma kureshin ce wani ke ci annabi ga annabin te sai amma kul marganta dai ina annabiyan kar asen ko ne wat kulki di aya kal aya da mutai sabab kan ga yake turandi zambon futel nur ko subhanahu wa ta'ala ni takamo bon futiyan bon futumo matkan zarmaga ne ba inno tasa kalam birgarara aya ki man bai kidi aya man bai kamara tarifira kan timana hando mu farsi hinka farsin famu ka kazu mujablun nur tondo bon afamu koy kadu mana annabi Muhammad alaihi salatu wasalam banda in yake tarku bai bai nara ku kubai burkul man di wadin tom man tekan teke bi sira annabi mu kul man kan mujiz wadin amma ku rishin tekan diya zari kwarai in yankar wadin sai hakika irgore su bananto ne ra irgidi annabi Muhammad alaihi salatu wasalam a wannan rumai kuko karra ga baka furo lalle mu tawaifu boreina doran di halmanci musu hali to nan kine ga mu kulbag bogun nukuri annabi Muhammad alaihi salatu wasalam na rumai wane in mu go irko ay bere ra matkir ko subhanahu ta'ala an kida hanan yambar ko su bananta se kan hanna kidran ninga banya a hanna kitunda makka kan timana labu albarkantan har mura akwai da mana baitul mukaddasi irko subhanahu ta'ala ne irmu dukri banyan taba ira ayan kan timana ay bangantiyan hakika annabi Muhammad alaihi salatu wassalam hal ba hijira ga te mana na rumai wani annabi furara fonno furano annabi ba koy mana jingar guwa ta kan borete irne mu hakika jingar gona kan annabi sahabe gati jingar ilfo gona ki gati zabora tubi burama am nyimai wadin banda am kam shahada wadin banda am kam jingar raka hinka kace kan wara a tuba ta salama raka hinka din gono wadin banda raka hinka wo lokaci ku sahabe gati to alfaga ni tarfu hal wadin farillanu wal manci farillanu almuhim bore kayan jingar sintinawo jini iga temu ta'abbud ilko subhanahu wa ta'ala bidan den so kadalika bariki ga temu mana gama ilko subhanahu wa ta'ala lokaci sahaba iga te annabi da sahaba iga te amma jingar guwa ima farlan da sonke so kunno annabi ba ku fuddiro wadra arban ka annabi Muhammad alaihi salatu wasalam a gurbin mana diyautara gaka lokacin haikan tun mana jirwakin nufu ka annabi gobe ce hinna tauhid masungo kunuga agobore ce tauhid burunga hinne bore mi irko subhanahu ta'ala dahirandi imi sirkun irko subhanahu ta'ala imi markasin da irko subhanahu ta'ala sai ibadara irko goye irko wanandai kati irko no har zumandi wa kadalika ngono arzakandi ngono bonno hayyan ngono bonno koytare ngono boddar da sambu ngono boddar da zeri ayo kul marganta mi ye irko subhanahu ta'ala kan barai ma ce kimo irko ga imsa ce ta kare fukan sin da hinaga wane yeyir ko ala ko no kan ngan no fo kusi morgara agoyir ko ala hakira ko ne hakikir ko subhanahu wa ta'ala ngon takare taka ngon no adam mai zai taka ngon bene taka ngon jinne taka ngon ture taka ngon har taka yari nga hikul ko subhanahu wa ta'ala non nga har taka imsa gun taka har fuga kan taka haro dum moga taka wadin manda irko subhanahu wa ta'ala ala hakko kan timana imir ko hinna gana imsir ko goyen kai irko ceci bore ga imsi no irko takar fosi wali imsi irko dinga takar fo margu mana hayara imwi irko subhanahu wa ta'ala sai ni gawi wa kadhalika in jingar irko subhanahu wa ta'ala sai ni jingar
ya no me furiyan irko subhanahu ta'ala sai ni gite wadin banda zeyan wa kadhalika nda hay kan himan do kan irko hinne sai ni gite hatta hajjor tawafu id marganta kulkan timana umrayan gotun hay kulki gite mana hajjo bat mara ibade kan ibrahim dirkanan imsir ko dinga takar fu kul morgara wadin banda annabi muhammad alayhi salatu wasalam aga bole chawandi mor tur ganyan aga tore yankar halwodin to kan mana ku da shi futandi gina gunga tore wo halaka hun kunu mu burkul kan ne ngam kaydi kimi da den go salam bi mana boriyan dare yammo kuli minen gonge wono to ne sintin annabi ce balman ta annabi hinne annabi yamma kayen take bisa wat kulki go salange bori iwana alhale mun kuli ni gonge wono annabi muhammad alayhi salatu wasalam hakiki di tauhido dinga bera kul marganta kan ta addina ganji sintina balanga no timana addina tik sang no timana andi addina fondation tauhido annabi gola bobo nur ko subhanahu ta'ala zuman da annabi ga musmuso amma atubi mana ibada bambat fukan mana jingar guwa kirge te kuna do ko cinora wala mi riga ti mana cino da zarora jingar guwa o irko subhanahu ta'ala ga bin ma farlan da annabi ningal umma ga son kai irko mala'ikat jibril don ton annabi ga am ko kan annabi san mukkandi matkan naruma a tedaniya hakika alfaga yin tarfu hala narumawo handu karra annabin te wa kadhalika da jiro karra annabin te alfofo ne hakika annabin narume wone te da lokaco kan irkoi na te diyo da jiri fo banda danga annab diyo tara ga koi jiri fo banda no narume wone annab furara alfofo mo ne a annab ko fu narume wone ra diyo tara ga koi jiri guwanta ngono annab fu narume wone ra alfofo ne hakika narume wone annab furara mana rajaba hando jirbuwanta arano annab muhammad alaihi wasallam afur mana dirwani ra kan timana annab diyo tara a jirwayanta ra alfafo mu ne a ramadan hando rano annab narume wani te hal hijira gate da bimana jirihinka hala annabi hijiran da jirihin kuna annabi funar monera afon mo ne a hadi hijira te da jirihin za ngono annabi furmana nar monera almuhim annabi muhammad alayhi salatu wasalam afun nar monera khadija buwo banda ngono annabi ko mana isra wal miraj do khadija buwo mo atim mana diyo tara jiru en tarano annabi mana khadija buwo te wadin banda kan annabi kan jingaro mo annabi goro agoga jingaro tin makkara hay kan tumana jiri hinza la sabai annabi tin mana jiri wacin di hinza diyo tara bandan no annabi hijira ce ya dinga isra wal miraj wa mantikal mana jiri wayan tara matkal fofo ngi da na'am annabi muhammad alayhi salatu wassalam agono kala almarikan bufora malaikatu jibril ka annabi do aka ga annabi girbin mana har mora ana annabi sai hakika aikan din sai mana alamban amantub mana bari wadin banda ba farkai alambana na agon da fatayan wa kadhalika agwar ganda alambano ne kan mure gabai alambana malaikat jibril kan da annabi jina annabi sai annabi makarabo annabi muhammad alaihi salatu wasallam karabon kinora alambana ta komai sai hala iga ce mana buraku hankati ina sai buraku katin mana a wan diro danga barku na danga maliyan alhalino a ce daru follon ku danga be nanu mali wadi man ce daru follon kulu mo jandi min kan ma adiyon o kenon ne ce daru fukula ga gici citan fukula ga gici danga dari mi ta sambu hala ko ce fa gici nan kan me mo jandi me ge to kai non mina ga gici ya diga hakika dabbawa kan mu annabi kawra ga suka ci ha diro wa hal mace musu bal a ci ha da beni kan ti zamanu ne kan sina abin da shashan azurun dai zama mu kamiyan fallarra aga koi nan kan beni yin su koi wani no annabi muhammad alaihi wasallam karu kalika ma na baitul muqaddasi lokacin kika baitul muqaddas hakika annabi muhammad alaihi wasallam malaika ce ba su nan kaga dabba din hau akwai an dabba din hau kan gafora non kan dabba ne hau kan gaino kan hakika annabiyan mai kunni ne na dabba haunon annabiyan kulkan na baitul muqaddas ziyara kalanin ga dabba haunon
wane hakika kisfo gona kan Abu Sufyan halaga tubi ane nge ko mana Sham labora fatauci ane lokuto kan ko Sham labora bon ko non hakika aninge gayi agonge ha annabon nge mai ni zan ko fattanon kan ko tiyan hakika aga cegin ngi ya diwono wadi mandaga ane ngi dikisala annabon kala to na kan sun foci ane wallahi in man tare annabi ga man hawa annabi ga ane in san foci ne hakika haka annabci kan tabkan hakikin ye wonge man da hirandi ane annabi ne cin follar rani hanna kidiran dinga kon dinga mana baitul muqaddas ane cin won kada ye hanna kidiran kon dinga baitul muqaddas cin follan kala ne ye bis kon dinga beni iya se beni ane wone wo hakikin ye irwar mai yaddan wani mandanum bodin bon seddan woni wiza lokuto ka wosononte bon kono kan gogoro kan sa gode da ta hakika bon kono ni wazir biro kan gwajar ga handa hani wazir biro ana Abu Sufyan ha ne hanfo handar ne akwai mana baitul muqaddas an lokuto kya sai kan nabi ko baitul muqaddas ana sai to wallahi ya dinga diyonu zama hada din kan go ci gina akwai mana baitul muqaddas aidi kanga karra annabiyan mai gingai dabba hau aidi kanga da dabba hauyan alhalin won ane hakika aidi mu kan annabiyan mu ka batmarra kan batmadin ig dabba haunon burkum munus dabba haunon ka da annabiyan makanka ane wallahi lokuto kanikin lokuto no ka aidi dabba hauyan nongon wadin banda a kai tabai sai kan annabiyan maka portfolio kan annabiyan mai furanda meno gon kan annabiyan mai furanda mai wadin ini jajabu mai wadin mana dabu ka da alfazar ane mai wadin amante dina dabu handa han kala alfazar to mai wadin dabu ane ga kan ti gaddi nya lokuto ni ta kurun mai wadin dabu mai wadin manjin sai dabu yan kadden farga faidan lokuto kan muradi ban ininge drote in porto mai wadin dabu Abu Sufyan hakika halaga tubinar wani dede irgo wadde rije na ra lokuto kan Muhammad alaihi salam akwai baitul muqaddasi lokuto kan ninga dabbahu baitul muqaddasi jingara moga malaikat jibril afur mana fuora jingara ra hari akandim mana wa gasu hinka mana kan nan nafsi gasu hinka gasu fa wanu ga mifu afa mu bajinu ga mifu ani sallallahu nafsi annabi Muhammad alaihi salatu wasalam anwadin anwata han malaika na sai tonton ayeka han malaika na sai tonton annabi han talato na kan annabi yesi malaika ta hikula mu tonton annabi ne wallahi kun ga wasin gasi sauke malaika na gaso nta ana sai hakikir ko nin kanda cimo ga hakikir ko subhanahu ta'ala anan nuwafaku kati gasu hin kawo ke kan sai da dai nuwa ga mana dai na baji gaso nta don kanna al'umma dun kulmu tibolla da kalikum ti sulariyan amma wawo mo kan ni taibanu num wa kula hanzam wanan kan mini hanga kaidin giti mana gaso farso din na al'umma ngai ti mana aljanna je farso danga al'umma kulmu kake gaba dai sata kulkan fural janna dunya ta kare kulmar ga tafiya zulmuta bora kulkan fural janna ra gaba dai to ne al'umma ngai no giti mana al'umma kulmar ganta farso dangi bora kulfai gaba dai hinka za annabi adam mai kalam kaniga to na al'umma bore yin yati mana farsimo kan gufur aljanna amma don wawo hanno don al'umma kunno fur aljanna don wa kula han don al'umma kunno fur aljanna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibril sitam kan ngi sai wa ngma ko kai kaga bakar al'umma si kaga ba al'umma kun mutal janna malaikatu jibril na misno kini kiti mata kan na han non mina kai so ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngi malaikatu jibril furma na baitul muqaddas jingarara annabi ne lokuto kan fur jingarara kalinga di bor gurgur yan kan kari jingara tonandi kan bore din kari jingara tonandi igonda ban kari kware yan bor yan no kayen ga hasbi gonda annura halmanci wasu ingay kaga kai ingay go batu bor kan ingay kaddaman ni kan furunge ingay jingarandi ane kala malaikati jibril anin kan bandi anin te gidan jama'a jini anin fur jama'a jinan jingaran rakahi ka kan gudona wadin bandan salam soke malaika ni sambu ingay go kobe na ra ko ni soke digi mana alambana da non igo ko be nara ane lokuto kange go zijin wadinga kul malaika ninga hala bore wo kayen ni jingiran ni be bor kayen no ane hakiki mo man be bor kayen no ana se to al umma kul kangar ko subhanahu ta'ala de wesam di kul marganta ikaba ngeno bore dinga ba de kan jingiran non kuna ya dinga ninno ti di kul marganta jin funa wadi man ninno ti walli mamu aseni gina annabi Muhammad alaihi salatu wassalam se imamul mursalina de won limamu
annabi Muhammad alayhi salatu wasalam nga na malaika di kiziji kalika tum mana ben sintinaga lokuto kito ben sintinaga sonkai malaika na porto kar ya hal minu mayno ane ngono malaika Jibril ina se mayno goni banda ne Muhammad no gongi ban sallallahu alaihi wasallam ina hali no izin no kanda ne o ngai porto feri sonkai malaika nga ndan dem funon ane ngai bismana annabi Adam ga ben sintinaga ngai salama ga alaikin ga salam ya ngai bisin ngai koy wadin ban ngai to beni hinkata ga kadalik ngai kuban dimana Yahya ibn Zakariya ngai annabi Isa alayhi salatu wassalam ngai salam ga ngai mutu ngai si ngai ko beni hin zantara ngai kuban dimana Yusuf alayhi salatu wassalam ngai salama ga ngai bisaga ngai to ben ta tanta ngai kuban dimana annabi Idris alayhi salatu wassalam ngai salama ga yitin ngai bisaga ngai ko beni guwanta ngai kuban dimana annabi Harun alayhi salatu wassalam ngai salama ga yitin ngai si kalinga ko beni iddan tara nge kuban mana annabi Musa alayhi salatu wassalam nge salama ga ayatinge singe bisaga lokuto kan nge bis Musa ga alayhi salatu wassalam son ke Musa he ni kan has kasandi ino annabi Musa ha ifo sinin gogi ana hakika awurso kan isambir banda ir bandaira ngina in annabi ma wasamba amma hakika abisinge kul kadalika al umma no ngi al umma kul jinna al jannara annabi Muhammad alayhi salatu wassalam adan nge dirgedira an na malaika kalinge ko beni ya se bene nge ziji beni ya se beni nge koy kalinge karatu mana sidratul muntaha da annabi sifa sahabai ce hakika ne turino kan aga han suka yul hal manci maso turino kan ga han suka beri kan man di turi kul kan beri kutum mana turo ni kini wadin banda turino kan hakika a berato nan kan a wani izai dan darai zai kaga hay dam darai nyanu darai zai kaga hay aga hay darai gure follon ku to mana gulle bere ane turi mono kan zai ka dawo kan gonda bi kan hanske yayi wa kadalika turo ga hanske yulu halmanci musu ane lokato kan to turo ndo bine malaikat Jibril sonke akai non ngana sai ngai mu ko me ana ngi sindi izini kan bisbat mora ana sai danga matin sindi kan bisa ni sindi izin kan bisa na hakika irza burfu kusinu kallil ko no nonguro kai nongur kaga kai ka hakika bora sibi singa nongod mi da dai mo bora bi sina kammer ko spantalan gayi ka danyim di mana takaro dinga wani singi sinu fondu kulkan ngi bisa mana newo turo ne di irdi hakika na bisa na bemme kul gaza banda ba fono mun bisa fono ngura wa kadhalika hayno malaikati jibril mo kan kanda dirawara kan giti mana annabi alfaga kan annabi tawandi in mo tonan kan asini ka bisinon a tonan ka tinga darzame asi bisinan kan annabi Muhammad alaihi salatu wasallam ganda kai amma ne annabi sai bisa hakika nin won gondo fonda kan bisbat mora Allahu akbar wanda yake kan hakikir bo ngi kanu ira annabi al umma irkayir ko indira arzakan nan Muhammad alaihi salatu wasallam kan abisir ko ta kahare kul hatta malaika mu kan ne tawandi wiza annabi Muhammad alaihi salatu wasallam abisi malaika darzir ko subhanahu wa ta'ala wani yake bilse kan beni iya da gandi iya gamara irko man ta kahari fo ta kinga ta kahare ra kai irko baraka to annabi alaihi salatu wassalam wani sai irma annabi addina da ambori hakika annabi ba kasnai a mace kalma na ce bonka ne berino irko subhanahu ta'ala no mun ta kahari wani duma ya dinga borma bara nin modin mo a tisbo kan ne ko subhanahu ta'ala bani annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ane son kai inga bisa ngo ko mana koi su jantaro koy bero kan timana ko kan be ne da gande kul marganta taka irko subhanahu ta'ala kan takare kul marganta taka ko kan ga bai haikan te kabisa da haikan gogete da haikan mante da te mu matana ga teda irko subhanahu ta'ala akan barano mi sai kul marganta bara ko kan aninga bon taka wadin bandan takare taka ko kai irko subhanahu ta'ala aga gonin ga goyera wadin banda dana hattaka aga takan da take yammat kaga hagunda kan mancin da mu dika don don kan mancin da mana mu tayi mana gisi gida hala ya gite wala ya sti wadin man da halin ko ta kare taka kalkani takan dinga ajalai kan asibiti ajali yakin filana kan ga ko subhanahu ta'ala da asi irko subhanahu ta'ala ga di haykulu wadin man da ga ma haykulu ko mu irko dara asdrinyan irko subhanahu ta'ala tin da izi asinu wanda irko subhanahu ta'ala tin da hayu muradu zumir ko subhanahu ta'ala ko be yimosi ko ino kan si zenu matkan Muhammad alaihi salatu wassalam ane hakika an gidi irko subhanahu wa ta'ala moyduma an gidi ya mu hakika irko subhanahu wa ta'ala a gonda mana aursu tarai moyduma kan irko subhanahu wa ta'ala koyno kan sijenu hakika irgidi mas'al gusiyan ka alfage gusan da ara wa kadhalika fo tare kan yante hala irko diya di irko tarai kware wal bina di irko no dinga bina annabi Muhammad alayhi salam
ane so kengi bi sidratul muntaha ngo ko irko subhanahu wa ta'ala za tulu annabi go gadira ane irko annura ne ngi jini bambata irko haska ngi jini al arshu do no annabi go koya bor kulsi ngandir ko subhanahu wa ta'ala gami takar kulsi ne kangi ni kitoba tamarra annabi go gadira irko haska go bangi annabi son ka annabi go kalimate wuci at-tahiyyatu lillahi az-zakiyatu lillahi at-tayyibat salawatu lillah annabi go sunna wuci agogi yace tika sunna wa annabi mani kila bo banda mo amman bai kici mun bai ka annabi lakkalo raka lokacin nur ko subhanahu wa ta'ala na annabi lo wandin dai foyen ay badir ko si foyen kulkan te foyen subanan tirko wannan da hare hanne kulkan ga habori hay kulkan te ya hanno addi ko subhanahu wa ta'ala wannan da ibada kane sanne hanne tasbihi da la ilaha illallah da allahu akbar ay kulkin wakila bu banda bon malike wore e kulir ko ni hinnu wannan dai annabi go sanne yiti kulir ko ni annabi sai assalamu alayka ayyuhan nabi halla sai mu banga haynin annabi assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh halla sai mu banniga hen annabu wa kadhalika irko sujudi irko albarka tabbatin ga annabi Muhammad alayhi salatu wasalam annabi mo lokuto kerko subhanahu wa ta'ala sunno salam annabi sai annabi fongal umma annabi ne assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin irko halla sadin barriga da irko tamharsu banantai irko subhanahu wa ta'ala da min irko dia awan mana anwara wa irko subhanahu wa ta'ala amiddan irko tamharsu banantira sujo da hallata da albarka mutabbata mana burhan suban tiga annabi ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ay gise da kan wallahi gani ya harfu kusin ki ganan timbeni iya da gandi iya da kaddir ku subhanahu ta'ala wadin man da gise da kan annabi muhammadu alaihi salatu wassalam wallahi ko diyono irko diyo mono kirko subhanahu ta'ala gabara lokacin kan annabi muhammad alaihi salatu wassalam ato irko subhanahu ta'ala do fakare furngin dirko gamara annabi nin gogin ma irko mbodi bon sauto mat kirko subhanahu ta'ala goga salanda hakika irko sauto nganda abubakar siddiq a sauto dum no irko subhanahu ta'ala go salanda abubakar jinda dum no irko subhanahu ta'ala go salanda annabi si hala annabi ni irko subhanahu ta'ala hala abubakar goga morano irko na sai a abubakar siddiq sinongo amma din ka bata mana din mani nya ka fosina ni ba kwa jinda ni lakkale ga kanni be kanni kan kwara fakare furngin dirko subhanahu ta'ala game hala alfage ni cerfu nongo kirko subhanahu ta'ala ni summa dana fatallalla kan go suratul najm ra annab manu ayeka manu amanu kalamanu alfage ni cerfu hala annab muhammad alayhi salatu wasalam ato irkoiga wala man to irkoiga fil foyen ka kan annab muhammad alayhi salatu wasalam ngan dirko subhanahu ta'ala ito cerga hala to na kirko subhanahu ta'ala na annab kamban da kan ba annab musafaha ba kan wada alfage ni sanbo salaran mana riwayi wadi mo irko subhanahu wa ta'ala nganda annabi hali di cerno dum mo dum wali man di cere wala mana hada annabi muhammad alayhi salam adi irko subhanahu wa ta'ala wala man dirko subhanahu wa ta'ala wani khilafati za sahabe di cergabara aisha yanda abadariyan aba hurayrayan wa kadhalika katabi di cergamara kala katabi tabi ga kala ka ibn ahmad bin hanbal yanga hakiki khilafati alfajr cergamara kalam ka ibn taymiyyah yanga hakika alfajr cerfu amma ahlus sunna alfajr bobo koy idirkan irko subhanahu wa ta'ala hakika annabi muhammad alayhi salam adi irko subhanahu wa ta'ala modomo alfofo mo da annabi man dir ko modomo adi irko subhanahu wa ta'ala no dinga bina kan timmana bina ni kan fayin kan dir bini duma kan gonda bimana moyen kan gidi nam annabi muhammad alayhi salam lokacin kan fakara furgan irko subhanahu wa ta'ala gamara alforma hadi yanka annabi ci irko subhanahu wa ta'ala ga irko ni no annabi son kai irko na sai murado kan sai ne mukanninin katimana ibada beri kan beri ndi ibada kul tauhido banda kan ti jingar guwa amma ga ne kandinin nongo jingar guwa ne ben farlandi jingari zuwa gune ben farlandi nin al umma garam ko katimana jiro kino da zarora jingar woygu ki te kin fo da zari fora annab farha akuluje an jingaro ta da kan bihinka son kai akasidatul muntaha an malaika ga nod malaika na sambu ikaku zumbu kalika mana beni idan tafe lokacin kika beni idan tarai ka mana annabi Musa garnon annabi Musa ni gayi agoga fa kare da annabi hakika nutunton hakkin tunton annura ifo no ti haya gomno kanu du kufun ko subhanahu ta'ala do anati hakika ilku subhanahu ta'ala ne no jingar gu jingar woygu kirgite mana cino da zarora dan jingar wo kirgite mana zari bo sukutunno mala annabi Musa alayhi salatu wassalam ane jingar woy kula ne o ana sai wallahi na al'umma sihina ane zamai al'umma ijedin al'umma ite alomar kukin din al'umma
ite ga hambanin din al'umma iga mun din al'umma amma mu jingar hinkanan igaze iman hinka jingar hinkan tonandi ya dinga yeyir ko do am zabinsi annabi Muhammad alaihi salam lokacin kan Musa sanno ta sai zaggi Jibril guna hal matuno irgi yeno Jibril kora sai kan ngai yeyir ko subhanahu ta'ala do irko zabasi jingargu aye kan Musa ne amiye aye kiye ko ni ko subhanahu ta'ala zabasi igu zai go weta kinu kalika weta ci kalika waran sinu kalika waranza kalika waran kinu kalika waran ka kalika wecinu kalika kalika igu son kai jingargu ne ya haikan go waigu so kala yi kai gu asifai Musa da irko subhanahu ta'ala game da yerkum zabasi kala to nan kan a cindi jingargu son kai kan sai mana kino da zaro ramat kirwa te dan yawo lokacin kaka Musa na sa mu ye ba so am ko zabu ne wallahi ha gingidi ingim yerko subhanahu ta'ala da am zabin si non ko wahi annabi ga hakika ko ki jingargu wa wote ai gar no jingargu wa ga jingar waigo ni kan da yi da kar mu sitina gani a sufani garmu jingar guna ranga te kai amma jingar wai gone ga hantumarasi Allahu akbar annabi Muhammad alaihi salam a gonda sabbu ko subhanahu ta'ala do son kai malaika na sambu malaika di kuwin din da mana beni iyara hal malaika ni kimma ma ki harbobo annabi Muhammad alaihi salam kin follan kan ra annabi di harboba di ma ci bobo malaika jawlan da akon da annabi mai kul margan tay bat maida wa kadhalika annabi ma ci har yarra akon da mana tabe malaikal mauti yan annabi malakal mauti modamu adiya mun malaika tarara annabi Muhammad alayhi salam ane kan di malakal mauti agogor mana kon jebbeeri fobon ane ngi di malaika gogor kon jadi mon malaika dini kalingi di wiza dunya dinga beera kursi kalma na malaika ce kan hinka gamara annabi ne lokato kan di dunya go malaika ce kan hinka gamara ane kalingi di malaika dini agonde mana wala beeri fo kan go kan baraka go wala hadinguna asi zakkan buwa zakkan mun wari wala hinna goguna wiza wala hada hay kursi araka de mana taka hare kayen gondu fundi ko ne kul marganta mai no gwara asi zagunun kul hare ane kulin manu ngin malaika ha ngin malaika mana malaika jibril ha mai wani anin si malaika mautu no ki wakilan da ran funde si anin ngin kan ngin ha ane lokto kin ngin malaika fa kare fun ngin malaika mautu gamara anin ngin se ngina se hala mutuno te kaga muna da mai funde ta borogo hundu nya wayni fune borogo wayni kangai borogo azaw kan borogo dandi kambe ami kullo funde ta lokaci fullar ramo sa hadinda sati jama bobo adam mai ziyan da jinniya hatta ganga mijan mu funde ta gaba da lokaci fullar ramo tano hayaga tete ana ce ni mandino dunya dinga bera kul marganta ga yace kan yi ka gamara ni mandi kan takare kul margantai imaye ne yayi ce wal hara da dai lokaci to kirko bora fundo tay ko ranga seno inga zagi hinno no bora gun bora lokaci to ana ce wadin bandegin labaran dikan fundi kursi ni kalinga ziyar zar ra kan to sor waye wundi kursi ni kalinga kai wundo mo ga hay kan to sor gu bor fo kursi ni kalinga bayna kan bora gar da lokaci kan bora gar dirko su fartara ko dor bora lokaci mutu Allahu akbar annabi Muhammad alayhi salam wadin manda malaika ko an ke bal janna dai kan gwal jannara annabi di aljanna adab di mama ce kan gwal jannara adimat kan annabi aljanna kina rai hoda malaika ko an ke mana jahannama mat kaga belan da mat kaga kuwan da mat kaga wurunda mat kan jahannama gu futa ga lala kutkulle gara kasije gara tolai gara kiga muna da mai alanda banda wa kazalika jahannama ra gonda guru gobu yan jahannama gonda gaddi nyaka signi malik annabi Muhammad alayhi salam anin kaga garago ke jahannama mawoga asiharu wadin banda farahan simo mara ba kaina ago zabbane ce kudda bari wadin banda hay kulkan ci jahannama gaddi mana gaddi nyai kan ti mana malaikai ngono wi kudda bari annabi Muhammad alayhi salam anin gidi mana hakika fir'aun nin jama gurzige iro kan mi go teice matki gi go gurzige da igi gawar jahannama ga su be ducir kanmu wa kadalika annabi ne bisi mana bore kanga la tume almanayin wa tarimu annabi bisi ga hakika gurzige iro kan mi go teice kan bore ni go mana gus fora ki go gurzige wa kadalika na danji be ki go dan gundera annabi Muhammad alayhi salam anen bisi bor fo mo ko ne kay ngirbi mo ga ngemo gurzige iro fo dum ki go teice kan bore din iwon gunde ge tono danginge me fo jinai gunde ge be dangde gun bora gunda ge to mana fu bere hay kusi bora gunda gamra ka dai candi da adda da desi da guru kasin da alhali kunu hay kusi bora gunda ra ka dai mana lawzan da guru tagol kunu to kosu konno bora gunda ra gundawo dinga berawo ngini bora gurzigay wa kadalika bora gunda fau hay kusi dora ra ka dai mana hay kan gunyen skanu kunu bora go yi gurzigay alhali wanera annam ne wadin banda
an ku banda al borai do bore kenge zin gurzige iro kan mi go tesi wa kadhalika ndo bore kenge dur konu nge mu gurzige ire kan mi tesi igi hawno bo hamne ga mi sar kubere wa kadhalika igi tol yanda kai igi da mana mo jinera imi gurzige kan haska sandi annabi muhammad alaihi salam hakika a bismana bo yanga da mamaci bo yanka di son ke malaika yake kan da annabi muhammad alaihi salam fu yan zumandi annabi muhammad alaihi salam to na rumar da kitun makki go ko mana baitul muqaddasi annabi sa kureshen tayo fo yanga ka annabi ka kwara ka go labaro to nan kureshen ga hakika a ci sai mu kan ku ban liyoyi matakan misate kate lokaci kan annabi ka za alfadro kubai kubar annabi aka kulwi za abu jahal bi annabi kayanta abai kan annabi muhammad sallallahu mamaci foti addi alhali ga mu kan annabi muhammad sallallahu akan namis beri aka annabi do ana annabi sai matano da su da ndu har taji fono ko ndu mamaci taji fono annabi na sai ajal cimno yayi du mamaci ai di mamaci mu ani cin follan kawara ikonda idma na baitul muqaddasi wadin mandi yekin na kutunda ikonda halbeni yasi beni ani hey sonno so den jama morgin ya ce ne wallahi din jama morgin ci ba ma ka annabi ba dai no ani to wallahi su bai bore kul morgin sai nim sonno to nan bore gamu na'am son kai ka Abu Jahal zuru aka Abubakar Siddiq do ana Abubakar Siddiq sai wallahi ni tara hino akan da har kan banin mun sai in sai danda Abubakar Siddiq na sai hay Abubakar kan badi ana Abu Jahal kan badi gai ana Abu Jahal sai ai tora kan gogidi wallahi ba ane kunnin beni ya sai benino wallahi ga cimandi ana Abubakar Siddiq sai dama yan ne na cimi ana to gunewo ai ga cimandi ka bayan ba a ci haikan baya da ga cimandi irgo golla bobo na gogin no bena labari matano da ne sin mun ko benara irgo gorla bobo akan da sai beni labari ya ringa sai mama can min bodin mun ko benara mi son ke Abu Jahal zalo na hawufun hal mo gabo an kureshe ke kulwunde tunan gaba da labari wotun ka mama ta birfoniya annabi muhammad alaihi salatu wasalam son ke zamu mun boyin cirku ba nu bundura ine wallahi ma harkan da mama can kai nin nonci annabi ne sai kimunu ngutun newo baitul mana jingira al formantado ko baitul muqaddasi ane wadin bande ga labaran kai bisaran yoyan kan gonon filana ibisi ga yoyidina ay kai ido lokuto kai ido ay hamba kurkoi dini i wani hare ga aina haro mo jejam kaina ay mana da kan ne bai kan ilambaga aga tai sai sheda wadin banda insha Allah mogo bo waina go fattaga jarbe ne aranga di yo ya cin filan kan gonna alhali ya cin filan no go yoy kurjini ya dum mo ti mogo bo kali di mana yo adin kan da annabcin mo no go bangai amma wadin kulmon tonto yi sikka dai mo re ne ko ta dai no ki kay go kurkai ha ine nungu fogon karan kani aran mandi hali lambara hare diga wali mallam biga ine wallahi nge diya wal foka ngata marra kai nge di mo nge hanya hare dangu borani jeje gudira ine wallahi annabi cin amma wani kulko tadenu san kay yey charmor go annabi do ko ine he hay bogon kirgina ha ko ni ne ko betul muqaddas anewo ina se to irga bam fillir se mat kam betul muqaddas jingarago ikan nubure kan jingara bai gum ma cikena son kai ibna sai to irga ba wayni funa madedirse me marjinu gasi finetar majikin gasi malaikat jibril akwan jingara fota da gudai matkan jingara goda kan mu kulki na annabi ha malaikan gawra annabsi ne hare gon me yakin filana me hannu to me ga yakin filana no gono me yakin filana namni kul filli se gaba dai kul man ganji dai iye dai godde nge dare yezi na dum mo san fut yan sala annabsi yawo no annabi muhammad alayhi salam ayegu goran ne ko ne amma annabi kan dimma na gonu ban mata kan ti jingar guwa so malaika cindi am kaka annabi tin matki jingaro te da jingaira kai da kaifiya ki te da alhali ki te da lokaci ki te insha Allah bare mir kubai iri no gorei wayantara daidai iri di jingaro kaifiya da alhalu kan annabi jingaro te kala ko kutum mana madinin borai sata kayanta da gomno kan madinin borai kan annabi wa kadalika lil jihadu kan te madinara hala annabi ko to hijraga boray mir ko inshallah nakiddu denelkum subhanahu wa ta'ala ma da irku subhanahu wa ta'ala ma den mizan hasanatina min ikhlas nakira hatirkum ya firsi subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh